Almajiri. Na'am Alhaji. Yala zo. Yau Alhaji. Za ka iya yin wanki ko? Alhaji. Zan iya. Alright, so bari an kawo ma jira na. Okay Alhaji. God have mercy upon us. Ga suna. Yau Alhaji. Ga ruwa nan. Idan ka gama ina ciki zan yi bacci ne. So da sai ka tashe ni. Oh my God! Wow! Fiyo? To ai ya bar wayan shi. Kai, Fiyo?